wannan kuɗi da kuke bibiya ta har ta zama rayuwata, ana barazana da rayuwata akan kuɗi miliyan 20. Wallahi ba a bani ba, gida da mota ba a bani ba, wallahi tallahi ba a bani ba. Kun ji rantsuwar musulmi kenan. Wata sabuwa matar Seaman Abbas ta fito duniya ta gaya duniya cewa babu wani miliyan 20 da aka bata da gida da mota. Ta ce masu shirin bibiyar rayuwarta saboda waɗannan kuɗaɗen to su daina binta ma, domin babu wani kuɗi da aka bata miliyan 20 da gida da mota. Wasam jiya sai ga wani faifan bidiyo ya fito na matar Seaman Abbas a social media, ta fito tana gaya wa duniya halin da take ciki na kuncin rayuwar da take fama da shi da rashin lafiya da take cikinsa har na tsawon wata 2. Kuma a koke-koken da ta fito ta gaya wa duniya, matar Seaman Abbas ta ce ita babu wani miliyan 20 da aka bata da gida da mota, kawai dai zancen mutane ne. Kana haka ta kira wasu manya-manyan mutanen da ake tunanin cewa sun saka mata da alkhairi, babu abin da suka mata. Halin da ake ciki yanzu matar Seaman Abbas ta ce bata da lafiya tsawon wata 2 yanzu hakan nan, kuma ta ce ta bar mijinta a Gombe da yaranta, ita tana nan gida tana jinya duba da rashin lafiyar da take fama da shi. Ku dai saurara wannan faifan bidiyon matar Abbas din daga farko har ƙarshe domin ku fahimce sakon da take so ta aika. Amma kafin mu saka muku wannan faifan bidiyon, ku daure ku danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawa yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Na gode. Assalamu alaikum ɗan uwana duk duniya gabaki ɗaya, ina muku fatan alkhairi. Fatan kowa ya wayo gari da ƙoshin lafiya. Ni ce bisa na matar Seaman Abbas. Dukkan ɗan uwa 'yan duniya gabaki ɗaya masoyana waɗanda suka taya ni gwagwarmaya akan fito da mijina, ina ma kowa fatan alkhairi, Allah saka da alkhairi. Na gode sosai. Ba zan manta da mahaifina Abnali Ahmad Isa ba, na gode, Allah saka da alkhairi. Ba zan manta da a rayuwata abinda kan ba zan manta da shi ba har tsawon rayuwata. Na gode sosai, Allah saka da alkhairi, kuma Allah ya sani ka gabanka da bayanka, kullum addu'a ta akan haka. Ba zan manta da Fauziya Suleiman ba, irin taimakon da kika yi da mu. Na gode, Allah saka da alkhairi. Ba zan manta da ƴan Kano ba, ko ina Nisun Foundation, na gode, Allah saka da alkhairi. Allah bar zumunci gabaki ɗaya. Fitowa da ne akan yi magana, bani da lafiya sosai, ina bara addu'a. Ɗan uwa gabaki ɗaya, ina roƙon ku da ku yafe mun abubuwan da na muku, wasu wanda ba musu daidai ba. Bani da lafiya, ina kwanciya kusan wata 2 ina kwanciya. Bisa ga maganganu don Allah don Annabi jama'a, wallahi ba a bani ba. Wannan kuɗi da kuke bibiya ta har ta zama rayuwata, ana barazana da rayuwata akan kuɗi miliyan 20. Wallahi ba a bani ba, gida da mota ba a bani ba, wallahi tallahi ba a bani ba. Kun ji rantsuwar musulmi kenan. Da ku bani rayuwata tana cikin hatsari. A yanzu ga shi na yi kuka, na fito ban taya mijina, na fito na bar mijina da 'ya'yana a Gombe saboda wani dalili na rashin lafiya da ya same ni. Don Allah don Annabi, ina so bidiyon nan ya kai duk inda zai kai. Ina godiya da regular 21 yake, duk wani regular ina godiya da shi. Ina godiya da special force, na gode, Allah saka da alkhairi. Amma kuɗin da 'yan Kaduna kuka ce Bello yan Rufa'i ya bani, wallahi bai bani ba. To kun ji dai ɗaya daga cikin abin da matar Seaman Abbas ta fito ta shaida wa duniya na cewa ita babu wani kuɗi da aka bata ko kuma miliyan 20 da gida da mota. Wannan faifan bidiyo na ɗaya ne da matar Abbas ɗin ta fito ta sake. Ga faifan bidiyo na gaba za mu saka muku, don ta fito ta yi koke kusan a cikin bidiyo guda 3 kenan. Ga kuma ɗaya daga cikin bidiyoyin da ta fito ta miƙa saƙon godiya ga 'yan social media da suka taya ta yaƙi har aka samu aka sake mijinta. Ta ce ita har yanzu tana cikin wani hali na matsanancin rayuwar da fama da rashin lafiyar da take yi, kuma tana kira da al'umma da su ƙara taimaka mata kamar yadda Allah ya taimaka musu. Ku saurara wannan faifan bidiyon na gaba. Don Allah don Annabi ku taimaka min da ya kai Gombe.
Ba abin da zan ce wa 'yan Gombe sai fatan alkhairi ɓangaren Fantami, layin kotu, layin asibiti. Kamar su Aliyu, su baban Gida. Kai na gode Allah saka da alkhairi wallahi ɗan Fantami layin kotu. Wallahi kuma na muku ba abin da zan ce muku sai dai Allah ya saka da alkhairi. Na yi kuka a Gombe, na yi kuka sosai. Wanda ban yi tunanin cewa zan yi rayuwa, zan yi rai ba. Sanadiyar ku da kuma ikon Allah ya sa na rayu na tashi. Yanzu da shi har ina ma iya magana. A asibitin specialist aka samun jini hali biyar. Hali kuwa sai ka taimaka min ka aka samu ka ɗauka ma halin da na shiga hali sosai na kunci na rayuwa akwai. Saɓanin kuɗin da aka dinga cewa an bani. Wanda ni har ga Allah bani ba. Wanda rashin fahimta ya shiga tsakanina da surukaina akan kuɗi har kimanin naira miliyan 30 wasu 20 har da Gida da Mota. Saɓanin haka har na rasa wasu rashin lafiya, ciwo a jikina saboda kuka akan kuɗi. Dan Allah dan Annabi ina ma masoya na fatan alkhairi da ku taimaka min kuna sharing a gurin. Aka ce Ali Isa je sai Isa na bani kuɗi kamar yadda 'yan Gombe suke faɗi 'yan uwan shi. Kamar sanata Atun Yaro. Na gode Allah saka da alkhairi. Kamar su Dallatin Dalwaja. Na gode Allah saka da alkhairi. Ba zan manta da ku ba abin da kuka min a Gombe. Ina muku kuwa fatan alkhairi. Waɗanda suka bani jini a Gombe na gode Allah saka da alkhairi. Ba abin da zan ce muku sai dai Allah ya biya ku. Allah ya biya ku da mafificin gidan aljanna. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Mafita da addu'a 'ya'yana na Gombe ba a bani ba. Ba zan manta da 'yan gwagwarmaya kamar irin su ɗan jarida Bula Bakar, Jafar, kai duk wasu 'yan midiya, 'yan TikTok, 'yan gwagwarmaya ina muku fatan alkhairi. Allah saka da alkhairi. Irin gudunmawar da kuka bani wanda saƙonni na abin da ne kuka tura saƙona inda har ya kai inda ya kai. Dama ina godiya sosai 'yan uwana musulmai da kiristoci da kuka jajanta min akan abin da ya faru da ni. Na gode Allah saka da alkhairi. Ba zan manta da duk wani ɗan TikTok ba, duk wani ɗan gwagwarmayar midiya. Wallahi ina godiya 100%. Na gode Allah saka da alkhairi da irin godiyar da kuka bayar. To kun ga sakon da ta zo ta tura Duniya na halin da take ciki da fama da rashin lafiya da take da kuma godiya ga wasu mutanen da suka taimake ta kamar irin su Fauziyadi Suleiman da Ordinary President. Duba da irin halin da Usaina take ciki yanzu na matsanancin rashin lafiya wanda har ya ibe ta kusan wata 2 tana wannan jinyar. Da fatan dai kun ji daɗin wannan faifan bidiyon da muka saka muku. Kar dai ku manta kuna tare da tashar Arewa STV. Ku daure ku danna mana subscribe ana ku danna alamar ƙararrawa ta yadda muna ɗaura sabon shiri zai same ku. Nagode.